zuciyar ka to malam ya za ka yi. So yayi mun kiran tsaye wani gun kamar na ajiye, burin na tabbata da ke ce muradi. Raina da zuciya ta duka naki ne, na baki dukiya da komai duk inda zaki ja ni to na zani ne. So ya sani na gaji, masoyiya ki agaji, tallafi na soki mun ke ce nake zuwa. So zan alfahar kai na fi so a zuciyata, kai na fitar ke ɗaya zai rike wa dukkan alkawar. ni ma kai ne a zuciyata, kai ne nazar babu kamar ki a cikin rai ke na fitar. karɓa fure na so da kauna karkar zubar, wace kai raina cikin jiki a gare ni ka zama mallaki.